Zuciyata na mararin ki zo cikin ta ki zauna, duk wanda ya bi ki yana so kar ki gan shi ki raina, ko al'umma za su guje ki zan nufo ki da murna, in azo da batun soyayya ke kaɗai zan nuna, matsayin ki a zuciya tabbas ya ɗarar ma'auna, ko ta ya zan miki bayanin ɗan kaɗan zanzana, ke nake ƙauna san kina raina, zuciya ta ke ɗai na sa wacce zan aura. Zuciya in ta zama doki ke linzami ne, ko da yaushe ina jin muryarki a cikin kunne, ba kamar na gare ki a fannin so ke shaida ne, zan binki kina daɗa share ni soyayya ne, abinda ba kya so ki faɗa min kan shi sai na yi hattara, ko ki idan ki fusata sai na yo tsoron kira, in ka so kafin a aminta dole ne sai kai bara, ga gida kuma ga soyayya ne da su ke muke jira. Sanda zan kira sunanki zuciya da raina shauki, inda na jiyo zancenki zan juya, ko ina ki je zan biki har ki mai da ni dan aiki, na aminta kan ƙaunarki zan sauya, karan da ma a ce in barki zuciya da raina baki, duk abin da na yi domin ki soyayya. Indiya zinariya san ki ya shiga zuciya, ko ina ya kewaya raina, da dai zai sha wuya san ki zan ta ɗawainiya, har ki gane gaskiya ƙauna. Kyan ado da idaniya ba kamar ki masoyiya, kin fi matan indiya gona, ke nake ƙauna san kina raina, zuciya ta ke ɗai na sa wacce zan aura. Zuciya